Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya wa mahaifiyar Ado Gwanja rasuwa yau da safen nan. Wanda kuka fi sani da Ado Isa Gwanja. Shahararren wannan jarumin wanda yake taka rawar gani a fannin waƙoƙi da fina-finan Hausa. To yau dai Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa. Jarumin ya bayyana rasuwar mahaifiyarsa ne yau da safe ta ɓangaren shafin Facebook ɗinsa, kuma ga baki ɗayanmu ilahirin jama'arsa da kuma yaransa. Duk baki ɗayanmu muna masa ta'aziyya. Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ta huta. Masu hasashe da masu bincike sun yi hasashe akan kullum a cikin jihar Kano ana rashin tsofaffi wanda suka haura shekaru 70 zuwa sama. Amma har yanzu ba a gano menene dalilin rasuwarsu ba, don a kullum yanda mutane suke faɗa a layi, kullum ana iya samun tsofi wanda suka rasu sama da mutum 10 a cikin unguwanni. Barantana kuma a kwatanta da faɗin Kano ɗin gurungum ɗinta. To mu dai babu abin da za mu iya cewa akan wannan, sai mu mata addu'a Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Daga naku Abba na Gwanja, Top TV. To da ma musulmin Najeriya duk baki ɗaya da ma duniya, duk wanda ya rasu da wanda ma bai rasu ba ma, Allah ya ji ƙanmu, Allah ya gafarta mana. Mu ma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Daga Abba Top TV.